Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da yau. Da fatar kowa yana lafiya. Dalili na zo muku da wannan bidiyo shine don in ɗan faɗakar da mu ‘yan arewa. A kullu yomin ina kiran ‘yan arewa an bamu baya. An bamu baya. Still gaskiya ne. An bamu ‘yan arewa baya. Saboda me? Saboda ko oho. Muna da ko oho. Mun san cewa wanga abu zai taimake mu. Sai mu yi ko oho da shi sai ya faru. Sannan a taso cikin media abu na trending. To kafin haka ne ka so in ba mu shawara mu ‘yan arewa. Shawarar da so in ba mu shine game da canjin gana kuɗin Najeriya da ake kan yi. To gaskiya constitutionally duk bayan 4 years duk bayan shekara 4 tsarin kundin Najeriya abinda ya ce a canza currency. To yanzu an ɗauki dogon lokaci ba a canza kuɗaɗen Najeriya ba. Ba a canza kuɗaɗen Najeriya ba. Sai yanzu za a canza. So canjin da an kawo kuɗin Najeriya last inda aka yi to ‘yan arewa da yawa sun kare. Wasu shi a sanadiyar taɓarɓarewar arzikinsu sun rasa kuɗaɗensu da yawa saboda ƙin tafiya su canza kuɗaɗensu. Shawarar da zan ba mu nan wurin shine duk ɗan arewa wanda ya san yana da kuɗi cikin gidan shi wanda ke gina irin rezawa haka ko a je a gina sakawai a sa kuɗaɗe. To yanzu kan gaskiya mu kiyaye. Kowa ya yi ƙoƙari don Allah ya taya ya ɗauki kuɗin nashi ya je ya canza su da wuri. Ni abin da nake expecting in ka ga mutum ya haƙe ta ya canza kuɗin nashi to kuɗaɗenmu na mu 'yan Najeriya wawari ya kwashe ya gina zaɓa ya ɓoye. Amma in dai har kuɗin nan ba na in dai har kuɗin nan naka na to immediately in dai ba su da kushin ba ka je banki ka canza kuɗaɗen ka gaskiya. In ba haka ba yana iya zama dalilin ka na wallahi na kai kamar yadda waɗannan region. Sannan bayan haka akwai kuma maganganu waɗanda mutane ke ta yi game da cire rubutun ajami a takarda. Su waɗannan mutane suna expecting in rubutun larabci ne. To su sani ba rubutun larabci ba ne, wannan Hausa ce. Sannan an yi wannan abu ne an sa shi ne saboda kowa ya fahimci yaren, ya san komi, ya san abin da aka yi da kuɗin. To tun da an ka sa turanci su Hausawa inda ba su je makaranta ba ko kuma Fulani ko dai kowane waɗanda ba su je makaranta ba. Ai akwai waɗanda ba su je makaranta ba gaba ɗaya yaren su kawai suke. To waɗannan su ne global languages, turanci da larabci. Dole ka san ɗaya. To sai an kai shi kuma in form of Hausa. To don haka ku sani wannan rubutun ba za mu taɓa yadda gaskiya a cire shi ba. Saboda me? Muna son mutane mu waɗanda ba su je makaranta ba su fahimci cewa wannan naira dubu ta. Wannan naira dubu ta. Su fahimci wannan naira dubu ta. Wannan bai je ba. Mun san cewa duk wanda bai je makaranta ba to ya je makarantar allo. To wurin karatun allo ana koya ma wasu karatun ajami. No matter how dole sai ka kai. Ba wai kalmar larabci ba ce. Ba kalmar larabci ba ce. Da can an cire an rage mun kai ko yanzu gaskiya ba za mu yi ko ba. Saboda me muna son mutane mu su fahimta. Sannan ku fahimci waɗanda ke da manufar cire shi. Ku fahimci cewa wannan ba kalmar larabci ba ce. Wannan kalmar da kuke gani
kalmar Hausa ce. Kalmar Hausa ce, rubutu ne na ajami. Sannan shin ko kalmar Larabci ne? Larabci ne. It's a language. Yadda sun English. Language ne. Hausa language ce. Shi ma Arabic language ne. Wasu abin da suke ɗauka Arabic addini ne. In aka ce Arabic addini ne. Arabic ba addini ba ne. Ai akwai ƙasashe da zaka cimma Christians yaren su Larabci ne. Christians yaren su Larabci ne. Ga sunan ƙasashe da yawa Kiristoci ne amma kuma yaren su Larabci ne. Ba su cin wannan yare in ba Larabci ba. Don haka yaren Arabic yare ne ba addini ba ne. Kawai dai addinin musulunci an gina shi ta yaren Arabic ne. Sannan kai in kana wannan tunani, wannan English ana faɗin Jesus, to ka san ce abinda baka sani ba, wannan yaren ba yaren turanci ba ne. Hebrew language shine actual yaren Kiristanci. In mun ɗauki English matsayin yare, yadda muka ɗauki Hausa matsayin yare, sannan Arabic mun ɗauke shi matsayin yare, sai dai mun ɗauke shi ne an saukar muna addinin mu ta hannun Larabawa, don shi ya koma addinin mu an saukar da shi da Larabci, shi yasa muke respecting din wannan Larabci. Sannan even English din muna respecting din English. We respect English because it's a language. Yare ne. To don haka maganar cire wannan ajimin za mu tashi ko zanga-zanga ta ci, za mu yi zanga-zanga akan wannan yaren gaskiya. Dama shi ne na tuwo muku da shi.